masoyan MC producer. masoyan juna kun kafa tarihin da ba a yi kamar ku ba. Maryam ke da Bala Laila Majnun. Masoyan juna kun kafa tarihin da ba a yi kamar ku ba. Maryam ke da Bala Laila Majnun. Bismillah da sunan Allahu gwanina, ka aminta na rera baitocin da na zana, baitika na Bala da Maryam da na zana. Masu son juna na su babu hiyana, Maryam da Bala masoya ne na amana. Wataran ku yi aure ku yi zama na lumana. Kin dace Maryam kin samu gwaninki, a cikin su direbobi babu yana ki. Ke dai ce ya zaɓa zai aure ki, ki zama sarauniyar sai zam sarkinki. Ba ta tafiyar kafa ke sai kan doki, Maryam da Bala ku sa makiya mamaki. Jirgin kasa kun zamo ba mai muku birki, kin zamto korama ya zamto tafki. Na san shi Bala yana tsantsar kaunarki. Masoyan juna kun kafa tarihin da ba a yi kamar ku ba. Maryam ke da Bala Laila Majnun. Ranar wanka ko ba a ɓoyen TV, Maryama Bala bai da kamar ki a kalbi. Ki fahimci hakan a zuciya kin mishi gurbi, mai kyawu ke koda babu hijabi. Na san ke ma kina kaunar shi a kalbi, in za ki kira sunan shi kira shi habibi. Haɗa kalmomi na so faɗi babi. Tozali na idan balakin zama madubi, mai tarbiya kike kullum da hijabi. Tozali na idan balakin zama madubi. Ga baiti na Amir zan kawo shi, mai kaunar Hauwa shi baya cin bashi. Abokin Bala Hawa'u tana kaunar shi, fatan da yake yi ta zamo matar shi. A gida yayi ɗakuna na ta sashi. Amir gurin Hawa'u ko babu kamar shi, ya zama gare ta matarin harsashi. Ita kuma gare shi cikon numfashi. Laila Majnun basa tsoron harsashi. Masoyan juna kun kafa tarihin da ba a yi kamar ku ba. Maryam ke da Bala Laila Majnun. Maryam da Bala a ganku a dole a kyale, maganar makiyan ku kunnuwan ku kulle. Angonki ya zam wacce ranke yar lalle, mai sanya raba ku kunna yanki ki kulle. Kaunar ki yake ke mako kina kaunar shi, karyar mai kin ko da zai saka mashi. Mashi ma ya gaza bare harsashi, masoya kuke ba wani mai muku haushi. Maryama Balanki maki dai an bashi. Maryam da Bala masoyan nan sannunku, Amir da Hauwa kuma na gaishe ku. Laila Majnun Bala Maryam gaishe ku. Amir da Hauwa wai ke gaishe ku.
Abdul Hakim na saka a wakar Maryam da Bala na yi wa wannan wakar Amir da Hauwa ga ku a wannan wakar Hashim Wayat na yi muku wannan wakar Hashim Wayat na yi muku wannan wakar Masoyan juna kun kafa tarihin da ba a yi kamar ku ba Maryam ke da Bala Laila Majnun Masoyan juna kun kafa tarihin da ba a yi kamar ku ba Maryam ke da Bala Laila Majnun